Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Daushe na ji an ce ka iya waka. Na'am. Kaɗan mun kaɗan daga ciki. Jamali kwik, Jamali kwik. Ko ka san halin Jamali kwik. Ko ka san halin Jamal. Wannan wakar ba ta wannan zamanin ba ce. Ba wannan abin fada zaka ga fa. Musa mai sana'a kai mana taka miji. Gardi, yau ga gardi, ƴan uwa ga gardi. Kemi gardi. Kai ma ba ta yi daɗi ba. To fa. Ke kuma me ya kawo ki? Ni sabuwar ɗaliba ce cewa aka yi zuwa. To Musa mai sana'a ka koya mata waka. Ta yaya ma za a yi? Ƙarya kuce! To mazaje ko kai da ka koya mata? Ni ma malami ne, kuma kaina yana ja. Prince Zango koya mata. To tun da kuka ƙi sarki Alinuhu ne kaɗai zai iya koya mata. Kaje na gafara can, ba za yi wa mutane. Babu ruwan Alinuhu. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.